To jama'a assalamu alaikum. A gurguje zan yi magana akan abin da yake faruwa. Duk da na san ba kowa ne zai fahimce ni ba, ni dai kawai na fito in yi magana ko wani ya fahimce ni ko kawai wani ya fahimce ni, wannan ba damuwa ta bace ba. Ni dai abin da na sani cewa ranar ana igo beddan murja muna tare da murja, muna ta sabgogin beddi, komai ta sani da komai da zan yi na beddan nan na hada su. Muka je har gidanmu na dauko kayan mu, daga nan muka tawo gidanta muka ɗebi kayan mu, daga gidanta muka koma inda zamu sauka. Muna zuwa inda zamu sauka aka yi arrestin din mu. Bayan an yi arrestin din mu, na zaci ma haddani, sai aka ce banda ita. Muka tsaya ana ta ce ku ce da yan sanda, ta ce ba za ta shiga mota yan sanda ba, ni ma na ce ba za ta shiga ba. Sai aka sa ta a wata private mota ta wata mata, aka tawo da ita Banfai. Kwatsam sai na kira Aisha na Jamu, ina kiran Aisha na Jamu sai ta zo min hotel din. Tana zuwa hotel din sai na ce mata kin ji abin da yake faruwa, tun a waya dama na ga mata. Tana zuwa sai na ce ga kayan murja, mu saka kayan nan mu tafi da su, in yaso sai mu je Banfai. Daga nan muka taho Banfai, muna zuwa sai muka shigo ciki, sai aka ce ba wanda zai ga murja sai da safe. Sai Aisha saboda tana da hanyar da za a nuna mata murja, take cewa dan Allah uga a taimaka a nuna min murja. To ba a bamu mun ga murja ba dai sai da safen nan. Da safe muna zuwa kawai sai ake gaya mana cewar ga wanda suka shigar da ita ƙara malaman jihar Kano ne da lauyoyin nan, tun wannan maganar kamanci. To yanzu saboda an za ta yi wannan beddan shine aka kawo ƙara. Kuma mutane idan za ku yi wa kanku adalci, tunda aka yi wannan maganar ita kanta bata fito ba, ta dai yi tunani, an kuma ziga ta ne zan ce ko wani abu, ta fito ta ce da ni da na Jamu muka sa aka kama ta. Wanda ni in dai ina da da na sa a cikin wannan abun, ko na Jamu da ta sa a cikin wannan abun dan a kama murja, ubangiji ya Allah inda murja ta tafi, Allah ka tura mu can na dawwama har mu mutu a can. Allah ka janyo wa'adin da zai sa mu a kama mu a kai mu wannan gurin har rayuwar mu ta kare. In dai na san ni na sa aka kama murja a wannan sabgar beddan, ubangiji ya haranta min rahamarsa ta duniya da ta kiyama. Ni in na san da wannan abun, kar ubangiji ya yi min rahama, ba wai dan ina tsoron wannan na fito na wannan ba, an ka kada min da zan yi maganar ni. Yauwa sai murja tana fitowa duk faɗi tashin da muka yi, muna zuwa da yamma sai naga murja tana ta caccanja fuska. Sai na Jamu ta ce naga kamar yarinyar tana caccanja fuska, na ce ba haka bane, kawai damuwar fureja abin nan ne da yake faruwa. Kawai ana sako murja sai naga status ta ce wai mu kasa aka kama ta. Na shiru da wannan sai naga ta goge status, sai can sai naga a TikTok an fara ciran hotunan iyayenmu, ana ta tsina ana duniya ta yi ta akan mu ne tsinanu, wa'anda mutane bari in ba ku shawara, ba wai dan ku yarda da ni ko dan kar ku yarda da ni ba, a'a. Idan abu yana faruwa, murja alal misali, murja da ni da murja duk muna abin da bai kyautu ba, mu mun sani. To amma duk sanda muke wannan abin kun taba fitowa kun ce ba a kyauta ba, sai a yanzu da aka zo hukuma ta dauki mataki kawai saboda ta fito ta yi rubutu ba ma da baki ba, tana zargi tana wani tunani, shikenan ku dauka kuke tsine mana albarka, kuke ci mana mutunci. da kaga masoyanmu suna cewa mu fito ni wannan mu kare kanmu, mu kuma ku kuma kuna fitowa kuna tsine mana makiyanmu, dama mun san makiyanmu ne wanda ba mu sani ba ku da tabbas, ba ku ji daga bakin mu ba. Ita kanta bata fito muku wani isasshen bayani, kawai ta ce muku ana ta waya har sai da aka kama ta, wai burin mu ya cika. Daga ƙarshe wannan abun yayi yawa, muka zo muka samu su ƴan sandan da suka zo suka kakarata, muke magana akan abin nan. Malaman nan abin da suka ce murja ta daina abubuwan da take zage-zage da me da lauyoyinta. A haka aka bar murja za ta dawo jibi, za a zo a kashe kes. Amma murja tana fita ta zo ta yi wannan kwabar, mu kuma muna zuwa da suka ji wannan kwabar sai suka ce dan menene mun gaya miki kuma ko neman ki ake yi, muka rasa wanda zai neme ki, ba za a sa mu a ce ni informant da za a kama murja saboda an san sai mun gaya miki. Kuma sannan ma ni ina nake da kunyar da zan je gurin hukuma in ce zan kai karan murja a kama ta, alhalin duk abin da muke tare muke yi. Amma mutane suka zo suka dinga zagin iyayenmu, kuma duk wanda izagi iyayena na san ana kai, kuma ba a fasa ba, kuma ba za a fasa ba, ban yafe masa ba. Na rantse da la ilaha illallah ba zan taba yafe wanda ya zage ni akan kes din nan ba tare da ya san me yake faruwa ba. Wasu dama makiyan mu ne sun fito suna ta ci ana magana, mun yi shiru. Na san me nake yi, ba zan fito in yi sakarci da kuka saba ba. Aka to aka dinga wannan zage-zagen shi ma, mun cuci murja, mun yi me, mun hana ta ayi birthday, wanda komai na wani beddan nan yana cikin jakata, har da jakar a lokacin da aka kama mu. Har yanzu kayan beddan nan ban sa su ba, da kuɗin da na canzo zan yi liki, da mutanen da na tattaro wa murja su zo su yi mata abin alkhairi a gurin beddan ta, duk ta sani. Amma saboda wasu sun zuga ta ne ko wani abu, ta fito ta yi wannan. Bayan mun zo nan aka zo aka ce da murja, malamai suka ce su ba za su janye makes ba tunda sun ji wannan abin da ta zo, kuma still abin da aka hana ta shi ta fito yi, to za su tura ta kotu. Sai a lokacin ne nake cewa da na Jamu dan Allah dan Annabi, mu dai kawai abinda na sani, murja ta fito ta bidiyo ta ce yadda ta san cewar ba mu muka sa aka kama ta, fito ta bidiyo ta ce ba mu muka sa aka kama ta ba. A daina zagin iyayen mu ana ci mana mutunci. Murja aka bar a haka, aka ce jibi a dawo, yau kenan aka ce a dawo a ci gaba da case
a rufe shi shikenan. Aka ce amma za ta yi bidiyo tun jibin, za ta yi bidiyo ta saki abinda duniya ta ce akan mu ta daina zagin mu, to za a janye kits an gama. Kawai Murja tana daɗa fita sun zugo ta jama'ar ta ko wani abu, saboda yanzu ta ga mu ake tsinewa, wanda ku tunda Murja take fitowa ta zagi wani ko ta wani abu ku taba fitowa kun ce ba daidai ta aikata ba, sai yanzu da ta fito ta gaya muku wannan shine ta gaskiya har kuka fito kuke zagin iyayenmu. To bayan wannan Murja kawai sai ta kira ni jiya da daddare. Idris a ranar da aka kama ta, kai ranar da muka zo nan aka gama wannan kitsin aka ce ta je ta bidiyo ta ba mu hakuri, kawai sai Murja ta je ta yi iya status din tana yin status ma ta goge shi. Group din Murja ana nan ana tsinewa iyayenmu. Kawai sai Murja ta kira ni a waya, ai Ashir ma an yi blocking din ɗaya account ina, duk ba ku sani ba, kuna can kuna tsine mana din, muna nan muna tare da ita, muna wasan mu muna dariyar mu, tana ce min Idris an yi blocking, an yi banin din account ina ɗayan ma. Sai na ce to in kina so ma zan baki ɗayan nawa, in kuma ba kya so ki buɗe mai 30,000 ɗinki ki bidiyon da kamar yadda aka zauna da hukuma aka yi magana nan. Kawai Murja washe gari wai sai ta kira ni, dan menene ba zan yi bidiyon ba, zan fito in yi bidiyo in gaya wa duniya cewa kun ce in kun kai ni ƙara ne, kun ce sai na janye, na ce ƙarya ne abin da na yi muku sharri a kansa, wanda ita ma ta san ƙaryar ne. Har lauyan Murja sai da muka yi magana da shi ya ce tabbas Murja ta haƙince mu, ya ce kuma ki ba su haƙuri, duk da ni nake kare ki, dan ba su yafe nake ba, ba za wannan ba, a gaban 'yan sanda aka yi wannan magana. Ta san sharri ta mana, ba ta da ta wata hujja, amma Murja ta hau maganganu a status tana sai an ga ƙarshen. Har aka fito aka ce wai na kai ƙara Al-Amin G Fresh wai wannan shi ma ta je ta rubuta a WhatsApp, aka dinga zagi na a social media, wanda shi ma nan ba ta yi bincike ba, kawai dan an kira G Fresh a waya Fatala ya kira shi yana mai prank yana mai wasa, aka yi recording aka yi video aka dora a duniya, shi bai ma sani ba, sai da ya gano cewar ashe ba ni na kai karasa ba yasa ake zagi na, sannan ya cire video. Ita ma da muka da ita nace ke yanzu ko a wannan biki kunya ba. Murja wannan ma bata gane ba, ta fito ta ci gaba da wannan abu, sai kawai yanzu da aka dawo bayan an yi magana da lauyoyi yau za ta wanke mu, sai bata zo ta wanke mu ba, sannan kuma ta zo ta sa duniya ta ci gaba da zage mu. Yanzu kuma su kuma malamai suka ce sai an tura ta, aka dada tura ta kotu, daga kotu kuma aka zo aka yanke wannan hukuncin. Amma mutane ba za su fahimce ni ba, sun fito suna ta zagi na, ku ji daga baki na ba, ku ji wani abu ba. Murja ta san ta yi mana laifi, ta yi mana kazafin da ake zagin iyayen, ana tozarta mu, wanda ku tunda take ba daidai ba ku taba fitowa kun cewa Murja ta daina abin da take ba daidai bane ba, sai a wannan karan da ta fito ta faɗi magana ɗaya ita ce mai gaskiya, shine za ku ce ba ta daidai ba. To jama'a, da wanda zai fahimce ni da wanda bai ga zai fahimce ni ba, wannan ra'ayinku ne. Ni dai na san an mana sharri, kuma akan abin da aka yi da wanda suka zage mu da wannan, wallahi ba zan yafe ko mutum ɗaya ba, wallahi ba zan yafe ba. Kuma na faɗa na ce ni da Aisha na jamu, in dai muna da hannu a kama Murja, ubangiji ya tura mu inda ya tura Murja yanzu, ubangiji ya tura mu har abada ba za mu dawo ba. Na bar ku lafiya.